Next level, waitaya AP san jihar Kano ta zuke jinin jihar Kano ne. Bari na baku sumun tabi. Jama'a ko kun san wannan matar da turanci ana ce mata mommy, da larabci ummi, da kuma chanasanci ana cewa ai. Amma an fi kiranta da sunanta na fulani. To idan zaka bude asusun banki kana amfani da BVN. Kowa yana da nashi guda daya. To mu lura da BVN din mommy. Sannan mu kalli yawan asusun da aka bude da wannan BVN. Daya biyu uku har guda 44 yawan kananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na mommy ne da iyalanta, wanda ake turo kudade direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yin ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi zaka ga har shafuka ne guda 286. To asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun boye, bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan mommy mai suna Kabiru Abbas domin bude kamfani mai suna Show the General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba. To ga labari da dumdumin sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kudaden mutanen jihar Kano. Ga misali, ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, ana an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma, nan ga wata miliyan 63. To kuma sai mu danyi kasa, nan kuma ga su ana cire su da miliyan 10. Wai wani kamfani ne yake fitar da waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a waye tunan MJ Multipurpose Services? Yawwa, yanzu haka an kasa kishi adadin kuɗin da wannan mata mommy ta sata, amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan ɗaya yana nufin naira miliyan na guga miliyan har guda 1000 shine biliyan ɗaya. Miliyan 1020, miliyan 1020 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatun ruwa na jihar Kano har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace ƙaramar hukuma ta Kano sabon firamare guda biyu. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kuma na hannun daman Baba Balaburu. Jira. A ce duka girma jihar Kano, Baba Tulumbu ya rasa waɗanda zai zaɓo su zama shugabannin jam'iyyar sai waɗannan mutane. Me hakan yake nufi ne akan manufar Tulumbu akan Arewa? Masu magana suka ce abokin ɓarawo a yanzu da ake fama da wannan yunwa da talauci, me yasa ko a jikinsu? To ga tambaya. Da kuɗaɗen talakawa ake samar da ayyuka da ba su tallafi. Aiki da tallafi na bai wa talakawa kuɗaɗen shiga, kuma da kuɗaɗen shiga mutum zai ci abinci, ya nemi ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi zai ji yunwa. Idan ka ji yunwa za ka yi tada tarzo. Idan mutum ba shi da ilimi zai ƙare cikin jahilci. Jahilci na jawo tarzoma. To ka tace kuɗaɗen da ya kamata amfani da su wajen samawa jama'a abinci da ilimi, wane ne yake jawo tarzoma? Ga tambaya ta ƙarshe. Masu wayarwa da mutane kai su za a kama ana da zargin su da jawo tarzoma, ko kuma masu wawushe kuɗaɗen da ya kamata a yayo mutane talauci da su? A rubuta mu a comment.